bayan wannan schizophrenia akwai rashin lafiya kamar irin su OCD wacce ake ce mata obsessive compulsive disorder, shine acronym din OCD. Ita a wani yanayin wannan rashin lafiyar tunani ya dinga zuwa mutum, tunanin nan ba ka son shi, ba shi da daɗi, amma kuma ka kasa cire shi daga ranka. Yana nan a cikin jama'a mu suna zuwa muna ganin sa asibiti. Wani watakila tunani ne yake na datti, ko me ya taba sai ji kamar ya taba datti, saboda haka zai ji ya ta wanke hannunsa, ya ta waswasi, ya ta wanke hannu, ya ta wanke hannu. Wani kuma tunani zai watakila ya fita, ai ya bar kofarsa watakila a buɗe, ko kuma gas ne ya kunna ko rushu ya tafi ya bar shi a kunne, saboda haka zai ji ta dawowa, sai ya dawo sau 10 sau 20 ya ɓata masa lokaci. Wani ya shiga ban ɗaki ne wanka ya ta wanke jikinsa, saboda idan ina da mara lafiya da idan ta ji shi ban ɗaki haka, in ta fito sai ta ji kamar najasa ta taɓa jikinta, saboda haka sai ta ɓata awanni tana wanka, har mai gidanta ma ina ga ya gaji. To ana samun irin wannan, ko kuma wanda za a ga tunani na sabo yake zuwa musu a rai, ko kuma tunani na batsa yake zuwa musu a rai, suna kokarin su cire wannan tunanin, to amma kuma abin ya gagare su. To duk irin wannan suna zuwa asibiti su ma akwai maganukan da ake bawa kuma ana samun sauki. Sai kamar rashin lafiya ta wannan wacce muke ce farfadiya epilepsy, ita ma ana maganinta, ba a likitance gaskiya ba shafa aljanu bane ba. Wasu cells ne da ake kira neurons a kwakwalwa, haka suke zama hyper excited, kamar electrical impulses ne yake faruwa da yawa a kwakwalwar mutum a lokaci daya, sai ga mutum ya faɗi ya fita daga hayyacinsa yana jijjiga. To ita ma dai a asibiti ana ba da maganinta kuma ana samun sauki. Sai akwai rashin lafiya ta ƙananan yara, ita ma da ana taimakawa, irin su autism, irin su mental retardation, irin su ADHD, irin yaran da ba sa zama waje daya, yi nan haka aji ba zai iya tsaya ma ya fahimci mai malamin sa yake faɗa ba. To duk irin wayannan haka su ma duk rashin lafiya ce ta kwakwalwa, kuma akwai maganukan da ake ba su, suna samun sauki. Idan mutum ya sami irin wannan ba guduwa ya kamata a yi ba, saboda bincike ya nuna ba a ɗaukanta. Na tuna ko lokacin da muke ƙanana muna makaranta firamare, idan aka sami irin wannan sai ga an hana mu zuwa wajen, an tara yayi da ledoji an kona wajen, saboda ba a son yara su je, saboda su ma kada su ɗauka. Gaskiya ba a ɗauka wannan rashin lafiyar, kamata a yi nemi likita a yi masa agaji daga ga allura. Akwai allurori da ake yi wanda su za su tsayar da wannan abin nan da nan, ko irin su diazepam ko phenobarbital, haka su farar da haidi ana yi, za su tsayar da abin. Sannan daga nan zai ga likita, za a dura shi akan maganukan da insha Allah zai daina, ko bai daina ga baki ɗaya ba dai zai yi cewa in ma zai sai ya daɗe bai yi ba, kuma ko da ya ba zai tasiri kamar yadda baya shan magani ba. Akwai maganuka da yawa ana kiransa anticonvulsant, akwai carbamazepine, akwai sodium valproate, duk ana ba, kuma ana samun sauki sosai da yadda Allah. Idan mutum ya fahimci dama yana da farfadiya, likitoci dama suna masa bayani, sai ya guji duk wani abu da yake da hatsari. Alal misali, kaga mutum bai kamata ya tuka abin hawa ba, ko keke ko babur ko mota, tunda wannan abin in za ta faru ba ta ba da wani notice, kawai za ta iya faruwa ko yaushe ne. Kaga mutum yana tukin mota ya samu irin wannan ko babur, a faduwa zai ji mugun ciwo, ko a ce ya je kusa da wuta yana ya dafa abinci, ko kusa da rijiya haka. Duk irin wayannan wurare da aka san dai in mutum abin ya same shi a wannan yanayin zai samu matsala, sai a ce masa ya daina wannan. Sannan kuma akwai wayanda akwai abubuwan da suke tayar musu da ita haka, kamar ko irin bacin rai, akwai wanda suka samu haske yana tayar musu da ita. To duk irin wayannan in mutum ya fahimci tana tashi in suka sami, sai ya daina mu'amala da irin wayannan abubuwa.